Lafiya. Wallahi mun je gona ne mun ɗebo kara ne. Anya kina so na ma kuwa? Me ya hana so? Jiya na zo kofan gidanku ko fitowa baki yi ba wallahi. Babanmu ne ka san babanmu da san abun da. Katon nan ko shine babanku? Katon nan. Ki manta da shi ki manta. Babanki katon nan ko? Assalamu alaikum. Kuna shiga cikin gonan karamin muna zuwa mun lebo karama ne. Yawa. Kin ga babancin nan na cin tsiya da shi. Rabu da shi. Ba man da garin kwace kwatan zuciya. Kin taɓa cin taliya da miyan kuɓewa? Da miyan kuka ma na taɓa ci. Kai shi yasa na ga kawo da nan. Ki rike min amana kin ji ko? Kin ji delu? Yanzu ki tafi gida dan je kuka. Baba na ya yi kwanci da wuri wallahi kin ga jewa min duka. Ki haƙuri ke ka. Haba dan ka miki dan wake fa dan ka. Kin ji? Sai gobe da nan. Zan zo yamma zan kawo miki awara. Kin ji? Kawo ta nan kawo. Ai mun sun yi mu. Awara gaje yi ma dankalin zuciya na. Ai girshi. Ai girshi.